Barkanku da zuwa MI Khalil Hausa Fashion TV. Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun sababbin videos. Assalamu alaikum yan uwa, barkamu da sake kasancewa da ku cikin wani sabon bidiyo inda a yau zan muku bayani yadda ake style na A-shape ko kaftan gown ko normal riga. Wannan style din duk abin da ka so za a yi mashi kuma zai insha Allah. Ni yanzu na yi ba tamfashi kuma yanzu gashi ma zan yi malesi. Amma da farko idan wannan shine farkon zuwan ka ko zuwan ki wannan channel din nawa mai albarka, su muna boko a danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa, sannan kuma ai mana like kuma ai mana share zuwa ga yan uwa masu so su koyi dinki a online. Sai su neme mu a lambar wayar mu da ke kan wannan bidiyo 07063797571. to wannan dinki da zan yi yanzu, wannan style din na wuya round neck ne zan yi. Misali yanzu gashi na riga na yanka A-shape ita. Idan A-shape za a yi to in kaftan ga mara yi ma haka ne. Idan riga mai breastcloth za a yi ma ba ba gwada muku wanda na yi mana A-shape da atamfa. kun ga wanda na yi da atamfa kuma yanzu zan juya amma da shi ga lace. kun ga da style ɗaya ko kun gani gashi nan za ta stone, amma na lace inda zan yi zan sa bakin lace anan zai tawa da shi anan, sannan zan canza hannu. kun ga hannu wanda mun kai ne a cikin tsohon channel din mu. kun ga hannu yake mun yi irin hannu a cikin tsohon channel din mu. to yanzu da farko abin za a fara yi, za a ɗauko wannan rigar da za a yi masa style din misali kamar haka. Za a yi amfani da landin a ɗan yanka inda style ɗin, saboda tattara za a yi ba a saman misali kamar yanzu wannan zan yi ma tsakiyar alama. wannan landin ne kun gani ko. to za a ɗibi kwatankwata, za a yi kofi in kamar haka. za a fi da shape ɗin amfis. so kun gani ko. to yanzu wanga da na yi ba breastcloth, to ko da wasu ba damuwa zan sa tsawon wannan inci 8 su da ba breastcloth. amma a dabe breastcloth ce tsawon shi kare wuce inci 7 duk da style din ma kuma na breastcloth shi. to amma wanga zan sa inci 8 da waki daya tsawon tsakiyar kenan, kamar misali na haka shi ne alama. to daga nan kuma sai nan cikin hamurta shi kuma cikin hamurta tsawon yarin don sa kamar inci 5.5 shi wadda zai manga ɗinki. boss ɗinta 19, tsawon rigarta 58, waist ɗinta 16. to yanzu bayan da za a da layi daga nan, za a da layi zuwa nan, amma layin zai je cup, layin zai je a cup ba a tsaye ba. misali kamar haka gani ko, ba san ko ya fito ba, sai a zo a yanka. so kun gani ko. to in mun bude kun ga zai dawo. to wannan shine kyallen style din.
to yanzu za a yanka wuya a saman kyallen. Wuyan kamar kenu neck ne, misali za mu sa faɗinsa inci 4, zurfinsa za mu sa inci, to zurfin shi ba mu sa inci 4, amma zai je a matsayin kamar kenu neck, misali kamar haka. Kun gani ko? Zai je shape ɗin kenu neck. Yawa, da kun ga yanzu wannan shine wanda kun ga style ɗin wuyan ko? Nan ne kenan. To yanzu zai ta waje mai tattaban da yake kai. Tattaban da yake kai ga dolphins ina na siyo wanda zai ishe da yawan ɗinki rabin yadi ne. Rabin yadi da shi zai amfani. To za a amfani daga baki ɗaya tsawon dolphins. Sai mu aza shi wannan kyallen a sama, mu gani nawa ne, mu gani iya mutum iya tsawon sani kamar haka. To sai a ɗan ƙara kaɗan, kamar dai kawai rabin yadi a raba shi biyu daidai kamar haka. Mu gani ko? To bayan ai wannan kyallen za a zo a tattara da shi, misali tattara yan ƙanana kamar haka, tattara yan ƙanana kamar rabin inci. Kun gani ko? So haka za a yi ta yi har sai an je ƙarshe. Kun gani ko? Tattara wata kattafa wata dai ƙarshen wata. Sai a ci gaba da tattara har sai ya ƙare ga baki ɗaya. To kun ga bayan ƙarar da shi a nan gefe ɗaya kenan ko? To sai a dawo wannan gefen. Kun ga wannan gefen mun ƙare shi a haka, kun gan shi. Sai a dawo wannan gefen shi kuma, shi ma za a yi tattara ta gefensa, amma nan tana kallon allura kamar haka. Kun gani ko? Ana riƙe wannan, ana setawa saboda kai ta je, saboda ta hito daidai, ta fi straight. Kun gani ko? Ko kamar yadda nake yi din nan. Kun gani ko? Ina fata an fahimta. Za a bi shi ɗaya bayan ɗaya. Ina fata ana fahimta. Kun gani ko? To kun ga yanzu an ƙara tattara. Kun ga ta kasance ko? To yanzu za a je a goge. Wajen gugan za a fita da kyau a goge ta kwanta ta yi kyau. Za mu je mu goge. Yawwa. To kun ga yanzu an goge, kun ga da kwanta ko? Kun ga ta kwanta yanzu. To yanzu a nan shine daidan tattara haka kenan ko? To sai mu bigita, kun ga an bigita yanzu. Kun ga nan ga hannun yanzu ba na shawa ba. To sai a bar shi a haka, sai a ɗauko wannan kyallen da aka yanka sai a ɗora a sama, ga kamar haka. Kun gani ko? Kawai sai a zo a ɗunka. Kun gani ko?
yawa su kun ga yanzu an riga kare kawai yanzu sai a zo a yanke. Yawa to kun gani yanzu ko kun ga abinda ake magana, kun ga ya to yadda ya kamata ko. To yanzu za a zo a ɗora shi na akan rigar, in na lesi za a yi kun gani yanzu za a ɗauko shi kawai sai a zo a ɗora a kai. Kun gani ko, wanda yanzu za mu take shi a sama. Ina fata ana fahimta, kun gani ko. To kun ga yanzu mun gama ɗora shi a sama ko, kun ga da bai kasance. Yanzu in na atamfa ne ana so a ɓadda ɗinkin nan da aka yi ba tare a yanka atamfan ba. To mun yi bidiyo yadda ake ɓadda ɗinki, misali haka ɗaya za a yi, sai a yi haka, sai a zo a ɗinki na ɗinki ɗaya haɗa shi ke da ɓadda ɗinkin. Amma ni yanzu zan saka bakin lesi ne a nan, zan saka bakin lesi saboda sai ɗin na lesi ne, kuma sai a ɗan jujjuya. To kun ga shi wannan style da yake. To yanzu na ɗauko bakin lace ɗina, ga bakin lace da zai amfani da shi zan tire stone lace gaba ɗaya inda ɗinki zai biyo, zan tire stone ɗin misali mun kamar haka. Nan duk stone ɗinki zai biyo a kai, idan biyo zai kame allura. Yawa to yanzu tattaran a yadda za a yi ta kuma kamar haka za a ɗauko wannan shi ala daga nan shi kuma misali kamar haka ƙiririyan wannan ɗarin kamar haka, sai a zo a yi tattara yan ƙanana kun gane ko, yan ƙanana ka a yi manya yan tsito. Ina fata ana fahimta. Kun gani ko? To kun ga yadda abin ya kasance ko,
kun ga style ya ba da ma'ana. Za a zo a take na wannan, idan an so ba a mata haka sai a zo a ɗauke sama da ta kwanta, amma ni gogewa zan yi ba ɗaukewa zan yi ba, zan je in goge ne. Amma da yawan kun fahimci da wannan style yake ba wata wahala. Wannan style din ko riga da skirt ko gown ko kaftan gown ko pieces gown duk ko ce ko da style ana yi wannan ko ni na yi maka na yi maka kaftan gown, na yi ma a-shape, na yi ma gown pieces, kuma na yi ma riga gunto riga mai dress code, kun na yi maka shi kuma ya bada ma'ana sosai yadda ya kamata. To yanzu kuma gashi na gwana lesi, kuma ga lesin ma na kuma ya bada ma'ana. Su kun ga yanzu bayan an goge ya kwanta, kun ga sai a zo a jeba stone akan layin na, jeba stone akan layuka na gabaki daya, a jeba stone kamar da muka fugo. Kun ga da style yake. Wannan shi ne kashin wannan bidiyo, ka amanta da subscribe kuma ba. Sannan wanda shi ne sabon channel din mu da muka bude a yanzu. Yawwa sai a yi subscribing da kuma a yi sharing zuwa ga yan uwa. Assalamu alaikum, sai mun sake sarar da ku a cikin wani sabon bidiyo na gaba.